daga to ke Qur'ani in na kira ki ba ki daga min waya ba kyau haka za mu rika yi wa 'yan matan nan ai na rantse da Allah da kai ko ƙara an san lambar mace cikin so yana tsubanta kyau baby wallahi baby da sa'a Allah yake ga mai wallahi baby to baby ya Allah kai baby ki sani wallahi ina hanna jikin kwanta min a raina hanna jikin shiga cikin zuciya ta shine da